kira shehu dan bode ya ga labarin sa shekara dabiru suka shude yace za a yi wani mutun Sharafuddin waliyai suna kiran sa Sharafuddin saboda addini zai kaskanta zai dawo da izzar addini sannan mutane sun fi sanin sa da Ibrahim za a haife shi a gari mai yawan rimaye sannan ya fadi siffofin sa da kwa'idan sa da haibar sa da ilimin sa yace karatun da kuka iya ya iya yanzu zai zo da ilimin da ba ku da shi kada ku ya jaye da shi ya koma da manzamanin sa yace kuma